Wani muhimmin saƙo kenan da mai girma General Abdurrahman Chani ya tura zuwa ƙasar Najeriya, duba da halin da ya ga ƙasar Najeriya ta faɗa a ciki a yau, inda ya aika da wasu muhimmin saƙo wanda idan mai sauraro ya biyo mu a cikin wannan bidiyo ya tsaya ya saurara har zuwa ƙarshe, zai ji mu ɗauke da wannan cikakken saƙo da mai girma General Abdurrahman Chani, shugaban ƙasar Nijar ya tura zuwa ƙasar Najeriya. To mai sauraro, idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Na san idan mai sauraro bai manta ba, shekara ɗaya baya da ya wuce lokacin da mai girma General Abdurrahman Chani ya yi juyin mulki a ƙasar Nijar, ya ansa mulki a hannun Muhammadu Bazoum. Wasu ƙasashe da dama sun fito suna caccakan ƙasar Nijar akan cewa bai kamata ta yi wannan juyin mulki ba, kuma ya kamata a ce ta mayar da wannan mulki zuwa hannun Muhammadu Bazoum. A inda mai girma General Abdurrahman Chani ya yi shiru, ya toshe kunnen shi, ya ji ya yi kamar bai ji ba, kuma ya gani ya yi kamar bai gani ba. A inda kuma shi shugaban ƙasar Najeriya kowa ya san cewa shi ne shugaban ƙungiya wato na ECOWAS, wanda kuma su wannan ƙasashe da suka yi wannan juyin mulki sun yi yunƙuri suka fita a wannan ƙungiyar ECOWAS suka bar ta, wanda har yanzu ba su ƙara komawa wannan ƙungiyar ba. A dalilin haka shi shugaban ƙasar Najeriya ran shi ya ɓaci, har ya ƙoƙari yake iƙirarin cewa zai yaƙi ƙasar Nijar, inda dai wannan magana nashi da ya furta ba ta yi tasiri ba, don malamai sun shiga cikin maganganun da manyan mutane masu faɗi a ji, wanda dai aka yi ƙoƙari aka kwantar da wannan tarzoman, wanda shi ne kuma ya ci gaba da kawo zaman lafiya har yanzu da muke magana da ku. Muna kuma fatan Allah ya ƙara zaunar da ƙasashenmu lafiya, wato ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Sannan na san mai sauraro ya san halin da ƙasar Najeriya take ciki a yau, duba da wannan zanga-zanga da suke yi na matsi da tsadar rayuwa, da rashin tsaro da kuma rashin abinci, ko kuma in ce ƙarancin kuɗin da za su sayi abinci. Tunda ƙasar Najeriya kowa ya san cewa ƙasa ne mai arziki, wanda tana noma, ita kaɗai ma noman da take yi ta isa ta iya ci da kanta, ba sai an shigo mata da wani abinci ba. Amma da yake zalunci ya yi yawa kuma su ba su yi dacen shugabanni ba, gaskiya abin da ya sa suka faɗa cikin wannan hali kenan, wato na tsaka mai wuya, wanda su kansu ba su jin daɗin abin da yake faruwa yanzu haka a ƙasan. Don yanzu haka a ƙasan irin yanda ake wannan zanga-zanga, ana ta rasa rayuka, saboda ana ta kashe bayan Allah wanda suke fitowa don ƙoƙari su ƙwatan ma kansu 'yancinsu. Amma kuma abin ya juye, ɓata gari sukan shiga sai su yi amfani da wannan dama suna fasa ma mutane shaguna, suna satan kaya. Kun ga dama duk inda aka ce za a yi zanga-zanga, dole fa sai an samu na gari kuma sai an samu na banza. Kun ga ya kamata a ce shi wannan shugaba nasu ya fito ya yi musu magana mai daɗi wanda zai sa hankalinsu ya kwanta. To dalilin da ya sa suka ci gaba da zanga-zanga kenan, suka ce su yanzu ba maganar ɗaga ƙafa sai sun yi kwana 10 nan cif suna zanga-zanga, saboda shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya fito midiya, wato ya yi magana, wanda kuma wannan maganan da ya yi ba ta yi ma su 'yan ƙasan daɗi ba, saboda gaba ɗaya ma bai yi maganan da ya dace ba akan zanga-zangan da aka yi. Shi magana ma yake akan a daina yin wannan zanga-zangan, ya hana ta. To wannan magana yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara tunzura su talakawan ƙasar Najeriya, inda suka fito suka ci gaba da yin bore suna yin zanga-zanga, da kuma aka ga tarzoman na ƙoƙari inda ake harbe-harbe ana kashe-kashe, ya yi ƙoƙari a wasu jihohi aka sa dokan ta ɓaci, wato inda aka hana fita kenan. Kuma wannan dokan da aka sa bai hana talakawan ƙasar Najeriya sun ci gaba da yin zanga-zanga ba. To tabbas kun ga wannan ashe ba ƙaramin fitina ba ne, a ce an sa dokan ta ɓaci, dokan hana fita, amma kuma talaka bai jin tsoro ya fito yana gaba da gaba da ma'aikaci, soja ko ɗan sanda. To kun ga ya kamata shugaban nasu ya waiwaya, amma bacci yake ya farka, ya gane cewa wannan talakawan nashi fa sun fara gane abin da duniya take ciki, kuma za su iya mashi boron da bai taɓa tunani ba, wanda in bai